yara nawa yake da shi a makaranta, nawa suke biya kuma zan biya ku na tam ɗaya. Suka je suka rubuto suka kawo nasa aka ba su kuɗin na tam ɗaya. Na ce amma kowa ina so ya zo ya ritaya ɗin kuɗin da ya karɓa na fees sannan ya mana ritayar wannan kuɗi kafin mu bashi next batch na wata kwata ɗin. Wato yanzu yanzu miliyan 625 na lissafa. Nawa? Miliyan 625. To miliyan 625 in ka je ka tambaye su a lokacin nan sai ka ɗaura mutum. Ba inda za su samu wannan kuɗin ko ba abin da ake da su. Saboda haka na gaya musu na ce ni bana neman fitina da kowa ban zo in ɓata kowa aiki ba. Amma kuma ni na san Allah ma zai tambaye ni in aka ce na bar gurin nan na baku kuna yin ta'adi. Saboda haka da suka yi ta bayanai na ce to gashi ga kuma ka'ida guda biyu ku ritaya da abin da kuka karba na baya ku zo ku hada da wannan har na bari ba wani vice chancellor ko provost ko wani da ya zo ya ce na shekar ku kai wa commissioner ni zan zo in zauna da ku kuma kowa ya kama zancen banza ransa zai ɓaci har na tafi yara ba sa biya kuma sannan wa'annan kuɗaɗe ba su zo sun yi ritaya ba saboda haka akwai rashin iyawa akwai sannan na senate ina cikin committee na education muka gayyato duka yan principal na college of na unity school secondary schools kenan suka zo su defending budget a lokacin nan an kawo mini yaro kimanin 80 daga Madobi local government wanda yake bukatar kuɗin da suke nema ba wai kuɗin tafiya ba ko bokiti da za su saya ko wani abu abin da aka ba makaranta kawai naira 84,000 a lokacin nan na ce ai mun lissafi na biya to ina jin haushin wannan sai ga su saboda na san duk kuɗin na yawancin karantar da su ake saboda haka da suka zo na tashi na ce da su me yasa suke karɓar wannan kuɗi wata mace daga Port Harcourt River State Unity School ta za ta yi bayani na fata da ita nace in bata shura bakinta ba zan tabbatar da cewa na an kafa kwamiti ni ne chairman na binciken ta bata sake magana ba kuma wannan kace talaka zai biya 84,000 yanzu wa'annan yaran suna final year wanda na fara biyawa din nan last year na biya musu kuɗi na ƙarshe ina son in gaya maka daga wannan 84 din da na zo na biya na ƙarshe mutum 5 ne ya rage saboda iyayen ba ma za su iya biyan wancan ragowar kuɗaɗen na yadda za a kai su yadda za a ɗauko su yadda za a sayi musu ɗan kayayyaki basic da suke bukata wanda muka ce su kuma iyayen su to wannan ma duk sun kasa to amma yau excellency in haka ne me yasa lokacin da kai Northwest University ka saka kuɗin registration 70,000 ban ji ba lokacin da kana gwamna da aka yi Northwest University an sa kuɗin registration 70,000 ayya ai wannan da aka zo muka yi ta musu da su aka yi ta rigima saboda haka daga ƙarshe dai wanda suka zo shugabannin wanda na sa suka matsanta suka ce dole sai an sa kuɗin makaranta muka yi ta ja to ko da kana gwamna ko shugaban ƙasa ba dinne komai ne zaka je ka ja da shi ba saboda haka wannan na fara da aka biya farko 2011 da shigo saboda haka da aka gama suka zo waɗansu suka kasa biya na ta kira su na gaya musu na gaya muku abin da yasa na kyale ku saboda ku ne ku gane cewar ga dalili saboda haka kada wani mutum kwaya ɗaya ya sake tambayar kuɗin makaranta a jami'o'in da muke da su tun wannan da suka biya kuma abu ne wanda muka yi da su shugabannin suka matsa na ja wannan abun mafi yawa an ja bana shika amma wannan abun dan a zauna lafiya kuma kai mekin ka kawo hujja sai ka ja wannan sun biya banda wannan shekarar babu wani wanda ya sake biyan kuɗi har na bar a Kano a wannan makaranta da sauran makarantun da muke da su to your excellency bari mu je ga Jafar to your excellency akwai wato harkar haɗin kan ƙasa yana ɗaya daga cikin matsalolin da suke addabar Najeriya inda za ga nan saboda wata rashin haɗin kai za ga rigingimu na faruwa na kabilanci wani zubin da rigingimun addini akwai waɗanda suke ganin cewa kamar wato kana da kafiya san naka ko kana da san arewa sosai wasu kan bada misali da yanda a lokacin da kake gwamnatin jihar Kano a zango na farko ka kori malamai waɗanda ba 'yan asalin jihar Kano ba wanda an samu matsala a sanadiyar wannan decision din wasu na ganin cewa an kori malaman lissafi da na turanci da na kimiyya waɗanda ana buƙatar su kuma wannan korar da aka yi musu an yi shekara da shekaru ba a maye gurbin ba idan Allah ya baka nasara ka ci shugaban ƙasa ya zaka fi nuna zaka rika har yanzu zaka ci gaba da yin abubuwa ne da za su nuna gashi kamar ka fi son wani bangare ko kuma dai zaka canja ka zama kowa naka ne in Allah ya baka nasara dai kuwa da abubuwan da aka yi duk kokari ne na adalci